اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا وارحمنا وارزقنا وعافنا. ربنا نجنا من كل هم وغم. نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل وغلبة الدين وقهر الرجال. mai martaba sarkin Gombe, mai martaba sarkin Kano, muna murna da ganin ku, muna tare da ku. Allah ya ja kwana, Allah ya ja kwana, Allah ya ja kwana, Allah kara albarka, Allah ya sa a gama lafiya. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. mai martaba uban ƙasa Lamido Gombe Alhaji Dr. Abubakar Shehu Abubakar na uku kuma sarki na 11 a masarautar Gombe, babban baƙonmu mai martaba san Kano magajin Dabo Sarki Aminu dan Sarki Ado Jikan Bayero kuma sarki na 15 a daular sarakunan Fulani ta Kano, birnin da ya shekara sama da 1000 yana zaune daram kuma ana samun karuwa na ci gaba na tattalin arziki da zaman lafiya. Martaba yau ta kasance muhimmiyar rana ga al'ummar masarautar Gombe da ma jihar Gombe baki daya, kasancewarka a wannan fada mai ɗumbin tarihi. Fadar mai martaba sarkin Gombe, dangantaka da ke wanzuwa tsakaninta da masarautar Kano ya samo asali tun shekara 1804, bana shekara 216, tun lokacin jihadi na Shehu Mujaddadi Usmanu Allah ya yarda da shi, Modibo Bubayero da kuma Modibo Suleiman Dabo Allah ya gafarta musu, sun karɓo tuta daga Sokoto wajen jaddada sunnar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan dangantaka mun tabbata ita take wanzuwa tsawon shekaru 200 har ma da 'yan kai, wadda ta kawo ga yau ka taho domin ƙara jaddada ta. Muna maka maraba da zuwa mai martaba uban ƙasa. Mai martaba Kano kamar yadda aka sani cibiyar ilimi ce, cibiyar kasuwanci da arziki, domin a yau maganar da nake Nigeria ta kasance world's leading black nation. A duk faɗin duniya ba ƙasar da ta kai Najeriya yawan baƙaƙen al'umma. Ƙasa mai yawan al'umma baƙaƙe Najeriya ita ce ta farko. To wannan shine replica na birnin Kano. Duk nahiyar Afirka ba birnin da za a je a yau a sami al'umma Hausa, Fulani, Kanuri da ƙabilu suna zaune lafiya ana harkar arziki. Duk nahiyar Afirka ba inda ya kai birnin Kano Dabo. Dalilin da yasa na faɗi haka, aksari daga cikin limamanmu da alƙalai na Gombe State da kuma jihohi 11 na tarayyar Najeriya na arewaci, mai martaba uban ƙasa sun yi karatu a Kano. Ga iyayenmu Murshid na Gombe, Usman Baba Liman alƙalin alƙalai mai ritaya, da kuma na'ibin liman Malam Muhammad Umar Findiga, da dai sauran mashahuran malamanmu da alƙalai na addinin musulunci a Kano suka samu ilimi. Mai martaba bata tsaya nan ba, public administrators dinmu da journalists dinmu a Kano suka yi karatu, cikinsu kuwa mai martaba muna alfahari da kai domin kai ɗan jarida ne kuma ka zama mai martaba sarkin Kano. A tarihin aikin jarida baya ga sarkin Dasbilyamin Osman, mai martaba a arewacin Najeriya mu ɗan jarida muna tinƙaho da kai domin kai ma mass communicator ne. Ni mai magana mai martaba sarki mun yi karatu a tsangayar ilimi, wato tsangayar horas da fasaha da addinin musulunci, wato Faculty of Arts and Islamic Studies na Bayero University Kano. A nan nayi undergraduate kafin mu taho Gombe mu karasa postgraduate namu. Mai martaba jihar Gombe tarihinta ba zai cika ba sai an tabo Kano, domin ɗan Kano haifaffen Kano shi yayi jihar Gombe, General Sani Abacha Allah ya gafarta masa. Kuma mai martaba babban bako, irin dangantaka da ke wanzuwa tsakanin marigayi san Kano Dr. Ado Bayero
da kuma marigayi sarkin Gombe Dr. Usman Shehu Abubakar dangantaka ce mai ƙarfafa gwiwa sosai, domin muna yara mun tuna lokacin wankan sarautar marigayi sarkin Gombe Shehu zuwan sarkin Kano a nan gidan Waziri Jalo ya sauka. That was 1986, muna secondary school muna yara. Wannan dangantaka ta ci gaba da wanzuwa mai martaba, domin a 2014 ka taho nan Gombe kuma ka shaida auren zaurawa da aka yi gwamnatin da ta gabata, zaurawa 700 a 2014 kana nan a Gombe da kai muka yi. Wannan ya gwada mana cewa dangantaka tsakanin Kano da masarautar Gombe dangantaka ce mai ƙarfafa gwiwa. Bayan komawarka a 2014, wato a the same year on the 27th of May 2014, Allah ya karɓi ran mai martaba sarkin Gombe Shehu, Allah ya gafarta masa. Ba a cika kwana 10 ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ran marigayi san Kano, Allah ya gafarta masa Ado Bayero. A yau 'ya'yansu suke mulkin masarautun Kano da Gombe. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba tare da bata lokaci ba, kasancewar azahar ta yi, tare da amincewar mai martaba uban ƙasa sarkin Gombe, za mu gayyaci yariman Gombe kuma babban hakimin birnin Gombe da kewaye, Alhaji Abdulkadir Abubakar Umar, domin ya marabci babban bakonmu. Bismillah yarima. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. mai girma mai daraja sarkin Kano, wazirin Kano da manya-manyan 'yan majalisa da hakimai da jama'an Kano, mai girma mai daraja sarkin Gombe Alhaji Abubakar Shehu Abubakar da hakiminka da dukkan jama'anka, assalamu alaikum. Da farko ranka shi daɗe mai martaba son Kano, lokacin da na gaishe ga na ce barka da zuwa gida, to ranka daɗe nan gida ka zo. Sarkin Gombe Kwairaga ya haifi yar sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi, suka haifi Goggo Kano. Sarkin Gombe Kwairaga ya ba Galadima Bubawa ya aure ta, nan ma suka haifu. Bayan wannan ainihi akwai Jibir wanda ya nemi sarauta a waje, bai samu sarauta ba. Lokacin sarkin Gombe, lokacin Abdullahi Bayero ya aura, ya koma Kano, ya zanna a Kano, ya tafi Katsina ya shekara guda, ya dawo Kano, ya haifi ƴaƴa. A cikinsu akwai Muhammadu Inuwa, ƙaninsa ne. Shi Muhammadu Inuwa nan ya haifi mata, ɗaya mai girma mai daraja sarkin Kano Ado Bayero ya aure ta, ɗaya kuma mai girma Galadiman Kano Tijjani Hashim ya aure ta, ɗaya kuma Alhaji Ishiyaka Rabi'u ya aure ta, ɗaya kuma sarkin Ringim ya aure ta. An yi aure na dangantaka. Bara wancan na je Kano, shi sarkin Ringim ya ba ɗan sarkin aiki ƙane shi Muhammadu Inuwa, ya na je ɗaurin auren. Wannan duk dangantaka ne wanda yake tsakaninmu da ku. Kano babban ƙasa ce. In an ce gabar da Sokoto, to ba inda aka sani sai Kano. Wazirin Sokoto in ya taso daga Sokoto, ba inda zai tsaya sai Kano. Duk gabar da Kano ake kai al'adu na sarauta na da. Nan waziri yana turo mana jeka da Basharu
shi yake zuwa nan Gombe, ga 'ya'yansa nan yanzu su ma sun yi zuriya suna nan. Bayan wannan ainihi sarkin Kano Ado Bayero, Allah ji rai, kusa da na ƙarshe kamar yadda shi mai bayani na farko ya faɗi, ranka ya daɗe an turo ka kawo kilishi sarkin Kano. Waye ne ya je ya taryo ka? Sarkin Gombe na yanzu shi ne ya je ya taryo ka. Wa ya sauke ka? Ni ne na sauke ka. Shi ne ya kai ka ha gidana, annan aka saukar da kai ranka daɗe. Wannan zumunci tsakaninmu yana da yawa. Sarkin Kano Abdullahi Bayero, muda da maroƙi Mayan Dauda, yana nan kamar malami, yana fadan shi gaban sarakuna. Ya je ya faɗa wa sarkin Kano, ya ce ai sarkin Gombe Umaru ko ruwa na bara yake sha. Sarkin Kano ya ce Mayan Dauda, za a je ruwan a mashekari ne a ɗauko maza ko kuma za a je a gida. Malam Dauda ya ce ranka ya daɗe ɗan mahaushi zai naɗa ɗan rawani ya je gaban sarkin Gombe Umaru, ya ce shi ɗan son Kano ne. Bayan su ce ƙarya yake, sarki ce a'a dama da gidajenmu ne ake ƙarya a ci abinci. Sarkin Kano Abdullahi Bayero ce lalle gaskiya ne, ku ruwa na bara yake sha. To saboda haka abubuwan ranka ya daɗe suna da yawa. An yi taron Kano, sarkin Gombe Umaru ya je. A lokacin sarkin Kano Usman ɗan Tsofo aka samu, ya girma, amma sanda ya rako sarkin Gombe Hawaje, kuma ya ba da kurban turaren nan yana ɗaure cikin kaya, sai an tafi a ji kamar turaren ya fashe, a sauka a duba ga turare yana kyalkyal kamar da. Wannan duk an yi shi. Zamanin babbanmu sarkin Gombe Haruna ya je Kano, shi ma taro. Malam Dauda ya ce ranka ya daɗe za ka je Kano ya to riga sashe alawoyi kawai za ka nema, amma yaranka duka musu kaya sosai. In ka kuskura ka ce za ka sa wani riga daban, magudancinsu ne za ku ga ya sa irinsa. Saboda haka ranka dai ga abin da za a yi. To wannan haka shi sarkin Gombe Haruna. Kano mu a gare mu akwai dangantaka mai zurfi, kuma akwai auratayya, akwai zumunci, kuma ha yanzu yana nan. Ranka yadda mun yi murna kwarai-kwarai da gaske. Muna ɗaukin zuwanka wuta da watanni, to komai sai Allah ya yi. Amma yau Allah ya yi ko mun ji daɗi kwarai da gaske. Ranka yadda azahar ta yi kada mu matsa maka, amma mu kan iyaye za mu ce mun naɗa zarenmu na komawa, amma muna muku fata ku riƙe gidajen nan, kada ku yi wasa a ce wuta ya mutu a hannun yaro. Wannan abin da zan faɗa na ƙarshe kenan. Assalamu alaikum.